Iran ta yi amfani da muggan makamai na zamani wanda ba a taba zaton tana da su ba. To za a iya ce ita Amurka bata ba wa Isra'ila taimako ba kenan a wannan lokacin? A'a, ai duk wanda ke fada da Isra'ila jibiya ai fada kake da Amerika. Domin ita ƙasar Isra'ila ai kariyar farauta ce ta Amurka, proxy ce ta Amerika. So da ka duk wani abu da Isra'ila za ta yi shi ne bisa sahalewa da yadda da tallafi da taimakon Amurka ta kowace irin fuska. Wanda idan kika duba za ki ga a yakin kwana 12 da aka yi, ai sai da Amurka ta kawo tallafi Isra'ila ta samu ta kai bantanta. Amma kowa ya sani cewa ba don wannan fuka da barazana da Amurka ta yi ta ƙarya ba, wataƙila da Isra'ila wata maganar ake ta Isra'ila ba wannan ba. Saboda haka Iran ta kai wani matsayi ne, ta kai wani mataki wanda su suna kallanta a matsayin babbar barazana a gare su, kuma ta zame musu kadangaren bakin tulu. A kar tulu kuma a bakar ruwan ya lalace. Saboda haka duk wannan barazanar da suke, da wannan murza gashin baki da suke, da tara karfinsu da suke yi a kogin fasha, a yau da abu ne mai sauki farmaka Iran. To jibiya da tun a makonni 2 ko 3 da suka gabata da an zama cewa an aikata abin da ake son aikata na juya mulki ko kifar da gwamnatin musulunci ta Iran. Amma ga saboda yanayi na lokaci na ga mun dan sufa ne lokacin namu. Prime Minister Isra'ila ya buƙaci cire dukkan sinadarin uranium da aka samar daga Iran a matsayin wani bangare na yarjejeniyar nukiliya da ƙasar. Haka. To wannan su ne manya-manyan dalilai da suka samu muke ganin cewa yana da wahalar gaske a iya cimma wata matsaya mai kyau tsakanin Amurka da Isra'ila a Geneva. Saboda a da matsalar Isra'ila da Amurka da Iran shine yunkurinsu da suke na kokarin mallakan makamin nukiliya. Amma wannan yakin da aka yi na kwana 12 kamar yadda na faɗa da shine yayi exposing Iran din, ko kuma Iran din ta nuna kanta, ta nuna cewa za ta iya, ta nuna cewa karfinta ya kai wani matsayi da ita ma ba za ta iya bari a kai guyoyinta ƙasa ba. Ta nuna cewa karanta ya kai tsaiko ta fuskar manya-manyan makamai na zamani. Ta nuna cewa karanta ya kai tsaiko ta fuskar ɗaukan matakan da za ta iya kare kanta, ta kuma mai da martani, mummunan martani ga duk wanda ya taɓa ta a wannan yankin. So da haka wannan shine abin da ya faru. To yanzu shi abin da suka gano shine ainihin matsalar su ma ba shirin nukiliya bane na Iran matsalar su. Ai shi makamin nukiliyar suna ganin babu shi, kokarin samar da shi Iran take yi. To me matsalin? To abinda babu shi kuma kinga ai wataƙila ba zai zame maka barazana ba. Kinga sai ka kalla abinda kake iya gani a zahiri, kake kallon sa a saboda haka wannan yakin da aka yi na kwana 12 Iran ta yi amfani da makamai na zamani, ta yi amfani da makamai latest wanda kusan ba a tunanin ma cewa Iran irin ƙasa Iran za ta mallaki wannan makaman. To wannan abin da ya faru shine shi Netanyahu ya gaggawa a makon da ya gabata, saboda yana ganin cewa sura dan taki kaɗan a iya cimma matsaya ta fahimtar juna tsakanin Amurka da ita Iran din. Ya ya tafi Amerika, ya je sake zuwa da wasu sababbin bukatu, ya zube su a gaban teburin shugaba Trump. Bukatun shine matakin da uranium, tataccen uranium din Iran yake a yanzu, mataki ne na wato kashi 98 ko da 5 cikin 100 da za a iya sarrafa shi zama a iya samar da makamin nukiliya. Saboda haka abin da yake so shine dole ne Iran sai ta fitar da wannan sinadarin daga ƙasarta. Bukata ta ɗaya kenan. Bukata ta biyu, dole ne akwai intercontinental ballistic missiles ICBMs kenan da take da su, da makamai irin su hypersonic da sauransu, su fata da su shahid, wanda da su Iran ta yi amfani a yakin kwana 12 akan Isra'ila. Kuma ita Isra'ila shaida ce ta ga barnar da wannan makaman suka yi mata, saboda saurinsu da yadda suke da daidai wato su tafi akan lissafin da aka aika su. Isra'ila ba su da irin waɗannan makaman. Suna da su amma ai duk lokacin da kake rigima da abokin gabanka, kake tunanin kai ne kake da karfi a kansa, sai aka wayi gari kaga yana maida maka martani da makami kwatankwacin ko wanda ya fi kai nakan, to ai baka san me yake da shi ba. So da haka shi yanzu Netanyahu bukatarsa guda biyu ce. Dole ne Iran ta
zubar da ko ta lalata tataccen uranium ɗinta da ta tace a yanzu wanda ya kai wato kashi 95 cikin 100 kirsi rage iya kaiwa matsayin da za a iya mai da shi makamin nukiliya. Sannan dole ne Iran sai ta lalata wato factories ɗinta, guraren da take kera makamanta na missiles masu cin dogon zango, ta dawo tana kera masu cin gajeren zango irin wato wanda ba za su ce kilomita 500 ko 300 ba. Wanda kuma ita Iran din ta ja layi ta ce duk wata tattaunawa da za a yi da ita idan har akwai batun sai ta daina kera makamanta, sai ta dakatar da kera irin ICBMs ɗinta da sauransu, to wannan tattaunawar a kai kasuwa. Wannan da ya kware da gaske, wannan dalilin yasa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce yana da wahalar gaske a iya cin wata matsaya da Iran a daidai wannan lokacin. Amma ya ce Amerika za ta gwada, za ta iya yin ta. Saboda haka jibe an kai wani matsayi ne, an kai wani mataki da Iran ta nuna wa duniya abin da za ta iya yi. Iran ta nuna duniya karfinta, kuma suna hangawa su hango ne, ba wai shiga yakin ba kamar da muka sha faɗa a baya. Ba faɗa wa Iran din ba ma tantama, ba ma inkari da irin karfi na Amurka da irin makamai da Amurka take da su na zamani. Ba mu ce Amurka ba ta da makaman da za su kai ko ina a cikin Iran ba, amma abin tambayi shine shin abin da zai biyo baya na martani daga Iran, Amurka ta shirya dakilewa ko ta ɗauki wani mataki da za ta iya kare ƙasashe aminanta da suke yankin gabas ta tsakiya da dukiyoyinta ita Amurka da suke yankin gabas ta tsakiya a daidai lokacin da Iran ta ce za ta yi martani. Yaƙi ne wanda yake da girman gasken an fara shi, yaƙi ne wanda yake da tsaho idan an fara shi, yaƙi ne wanda babu wani mai hasashe a yau da zai iya miki hasashen idan an fara gasan da za a gama. A yau manya-manyan shugabannin tsaro na Amurka da manya-manyan masu mashawartan shugaban Amurka dangane da tsaro da diplomasiya sun zaunar da shi sun gaya mai cewa lokaci bai yi ba da za a shiga yaƙi da Iran. Shiga yaƙi da Iran a daidai wannan lokacin da ake shine mafi girman kuskure da Amurka da ƙasashen duniya za su yi. Yaƙi ne wanda ba a hasashen riba, yaƙi ne wanda ba a hasashen nasara yau ko gobe. To za mu iya ce kamar Iran ta firgitar da su kenan? Ai ba ya wuce firgitarwa, ai na gaya miki duk abin da ya faru ne, duk abin da suka gani suka sani. Sun gani ne a yakin kwana 12 da aka yi. Kin san da a ce an bar jami'an 'yan jarida sun shiga Isra'ila sun fitar da rahoto bayanai daidai da yadda abin ya faru, ajibe da a yau Isra'ila ba za ta ƙara daga baki ta magana ba, saboda irin banna da Iran ta mata da makamanta. Kuma duk wannan abin da ake yi har yau Iran tana magana cewa ta yi amfani da makamai ne wanda wato ba su kai matsayin da ita take kallon sa a matsayin manyan makamai ba. Wannan shine dalilin da yasa suke tsoron cewa duk lokacin da aka samu wata takun saka tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, to kudirin Iran zai tabbata. Iran tana da kudirin shafe Isra'ila daga doron ƙasa. Wannan shine babban tsoron su. Saboda haka jibiya wannan ya nuna miki cewa duk irin abin da Amurka za ta yi, duk irin amfani da Amurka ko amfani da barazana da Amurka za ta yi a daidai wannan lokacin a matsalar Amurka da Iran, a matsalar Isra'ila da Iran, to Amurka ta zaɓi ta tattauna a hanyar diplomasiya maimakon amfani da ƙarfin soja. Domin idan da akwai nasara kusa, an hango ta, an yi lissafi, an tabbatar da abin da aka lissafa zai samu, jibe da sun afkawa Iran, amma abin ba zai yi ba. Iran ba kamar Syria ba ce, Iran ba kamar Libya ba ce, Iran ba kamar Iraki ba ce, Iran ba kamar Afghanistan ba ce ba. Iran ƙasa ce wadda take da wato tsaunuka da Sahara da kuma girma da faɗin ƙasa. Sannan kuma 'yan ƙasa suna da kishi da aƙida ta kare ƙasarsu. Sannan kuma suna da rundunar soja mai ƙarfi, suna da dubara da salo na yaƙi. Suna kuma da kayan aiki da kayan yaƙi na zamani wanda duniya take amfani da su. Saboda haka ba ƙasa ba ce wadda za a iya yi mata duka ɗaya a ce an dake ta, an kai ta. Wani ɗan majalisar Amurka ya faɗa, ya ce Iran amfani da makami ta sararin samaniya kadai ba zai iya kawo biyan bukatan Amurka a Iran ba. Dole sai dai a koma kan teburin sulhu, a koma hanyar diplomasiya, watakila iya samun hanyar da za ta kai ga ko ya mai doka cikin kubi, amma babu nasara idan an fada Iran a wannan lokacin. To mun riga mun suka ne lokacin, ko kana da yan gaishe? To jibiya na ga sakon Malam Ibrahim mai kanti a nan bakin Cila, akwai Alarama mai kanti a nan shi ma bakin Cila, akwai injiniya Musa Abdul Dan Wairi
akwai Umar Adoba Cirawa, akwai Alhaji Sani mai gold da gab da zan shigo dinnan na ga wayarsa waya tana cikin aljihu ban gani ba. Akwai Mustapha Shehu ya kasai, akwai Umar Adoba Cirawa, akwai injiniya Musa Abdu Danweri, akwai babanmu da tare Air Force Officer Umar Adamu, yanzu haka na san suna tare da mu a daidai wannan lokacin. Da wannan muke cewa sai Allah kai mu gobe ko kuma sai Allah kai mu bayan sallah, watakila za a iya tashi da azumi gobe ne ko jibi ko. Haka ne ake sa rai. Ai ko da goben ne ma kaga akwai labaran goben Allah. To babu laifi kuma dai ya dai Allah ya tashi mu lafiya. Masararo bisalam sai Allah kai mu gobe.